mutane ga sun zo na yau kuma. Ka gani ba? Mutane ga sun zo na ba. Ka gani da mutum yayi kwana a gida ya yi lashe lafiya wannan shine mutum bai zo gona ba. Fulani ya za tula shanu a gona sun ci dawa. Saboda Allah in ba ka Fulani mutum ya ci kenan. Haba wallahi talla balin gaya ma yau ina na gona hali tele yau Fulani da ya zo ya wuce wannan wallahi sai ina gani ta kwashe da kici da mutuna yau. Saboda Allah kudi da riga wala ai magana kenan ya dai lasuwa kaga Fulani ya cika agul lasuwa an kira la su ce suna yayi a gona wala banza buluburu sai Allah tuna shanu a gona ba. Saboda Allah ka ce mutum ya sa ma da canan duniya mutum ya mutu ka ga Fulani sun tsala a gudun shi ba ne da kake Fulani banza kawai banza kawai dangwari sandaki dangwari sandaki dangwari yawwa barka dai kuna ina ji da nan dama dama na ce ko zan kwana wannan gona yau zan kwana kuna ina jira saboda Allah Fulani ka duba wannan abun da kuyi ina da kyau da mutum ya lashe lafiya kwana biyu bai so gona ba ka dubi abun da Fulani ya zo ya tula shana nan sun ci dawa to ayo dan gwari ka ga na shiki ne koko ka ga shanu na shiki amma Fulani ba Fulani ba Fulani ne baka ganna shiki ba to gashi yanzu na kaga noman da kai maka shinye rabi ka shinye mana rabi anan dama kuna da hanya nan ne to kakannin mu suna bin nan ba haka ke noma amma Fulani ke ga sai Allah kuwa kai zaka nuna mana Allah ne popodo idan an kira Annabi Muhammadu sai ku ce sallallahu alaihi wasallam amma ba ku sai Allah ba kai kafi mu sanin Allah ne zuciya ku bai da kyau a masallaci ma ina gaba kana baya ka ga min Allah kuna sallah zuciya ku da kyau ne ai zuciya ku ba da kyau in ji waye zai ce banza kenan kana fada kai masa shan banza kai abin da za ka yi a gonan naka wace a shinye in yi abin da zai kace kenan ko kashe in ka ba sai abin da zai gobe ma za a zo a sha shanu kaga wannan kafa shanu kenan kaga wannan gashi shanu kenan wannan to kace yi abin da zai yi ko to zai nuna maki yau da zai yi popodo to kai abin da za ka yi shege Fulani banza kawai na da maku kashi shanu ne aka shanu na kwari na ga kamar kana kwashe kawo shanu na ko zan kwashe kenan ka gani idan kana ga gaba mun mata da galgajiya ne ina za ka kai shi to ba ka ce yi abu da zai yi ba to galgajiya kenan mun koma to ba zan ga maki da ke da shanu ki gaba daya zai mutu funka ayo dagwari bata kai aka ba dagwari dagwari kai hakuri ka ko zaki buga ni ne haba mu da ka ba mu fada dagwari ka kwanta da zuciyanka dagwari wannan abu bata kai aka ba dagwari dan Allah kai hakuri ka ai ba ku sa Allah ba dagwari kai hakuri ka ko ba kai ne ka ce yi abu da zai yi ba dagwari kai hakuri dan Allah kai hakuri dagwari kana ji ko da ka kashe shanun mu dagwari amma ba za ka yi hakuri ba to don abin da za ka yi akwai wata kakanmu ta kundire mu wallahi duk abin da za ka yi ka iya yi a kanta ka kashe ta kawai